kyakkyawiya, hello hello kyakkyawiya, yarinya kyakkyawiya. Wow, what a walk. Kaga wani swada. Kai! Kaga wani halitta shi ka ce mala'ika. Wangare ba irin namu bane. Wangare ta fi karfin mu. Kai! Amma ko da na sami ta fada ina so fa. Hau! Na sai ne dai Allah ka saki hadarin da ita. Kyakkyawa dan yaro kyakkyawa, hello hello kyakkyawa dan yaro kyakkyawa. Na san hanyar da zai. Marrabu, mafira kace farmace. Mafira. Allah, ina ce maka swada ne. Wow, Swada ne. condemn it. Shi ka ga yarge ruwa ina mai kama ko malaika ne ta sauko ko mai ni na rasa ma gane ma fasalinta. Wow. Da ne kanta shi gaba na buga ni Dum. Faran mace. Cire ba na zama wawa ne. Jimi. Na zama wawa ne. Jimi. Ne ta gaba jiyo. Shey. Wani irin halitta ke ga. Baka kafira ba. Au tale ya zan yi fira ka ana ce maka an ga mutum kamar aljana ya zan yi fira. Ya zan yi. Kalu gado. Chale. Sister, ina so ka kawai. Ya kare. Chale ba ni fira yi min fira ya zan yi. Marrabu. Au chale. Kaba na lose God ai. Likitan boko bari likitan boko. Ka lose God. Kana ji. Mace dai na asa ta ne. Yes or no? Ko a'a. Kaman ya. Sister. Na wala da ke. Ina so ki ya kare. Shikenan. Au. Kai baka kaman ya simfu ba. Sauki ne irin shafi dadi. Ta sake shege ne. Chale. Ya kamata in jaraba. Ka sake ransu. Nan na komo na yi bayan ta na ga ta shiga wani kwana haka amma kila ne kwatance ta an ga an ya gane ta. Mu je yanzu ka. Chale mu je. Kana shi. Allah mu je mu try. Kaji mu je kawai. Ya kai. Ka gane ko? Na gidan. Na ce maka wanga ba ka kwaran ga. Ya shiga wurin tabi. Yasa ina san duk san da zai gidan su na gaban nan. Chale ka sani. Ka bata kalam. Ka bata magana. Likitan boko kaka damu. Zan jin ba ta sani da maganganu. Ba ta. Nan ka tabi ka gane. Nan gidan. Nan ga nan. Wani sai kaman ba maki kin suna bayan. Mu je. Chale. Jama'a ina zaka. Kai ma wallahi kenan ne. Ba da kada mu ba. Saboda me? Supportun ka bana. Yayi. Je ta ga fuskan ka ta ce kaman ta rasa ma wanda za ta zabi. Farima. Chale ka san kafi ne kala yi. Wani janyo kenan ne. Chale kuma tete. Ni. Kada ka te. Na zo baka labari. Ba da mu mun ka je kawai. Yayi. Ka te. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sanda. Sannu kadi. Ya hankuri ungon ga kake. Gidan nan nake. Masha Allah. Wata nake nema. Allah sa mu gane. Amin. Wata yariya fara haka. Mai kyau. Tana da jiki. Ba wata yar fara haka ba. Yawwa. Me duwaiwai haka ko? To ita. Ka ce mai malurin bayan nan. Allahu akbar. Kai. Ka ji dan kwataku. Ka gan ka je haka. Ta lungun nan. In kai haka. To. Ka tambaya za ka ganta wurin. Akwai wani gida ɗaya biyu. Tambayi wannan gida. Gala an ce ya sunanta ma. Na ce ka ce me duwai wannan. Khadijah kenan. To madalla nagode. Khadijah je dake. Nagode Allah saka alheri. Nagode. To. Ka so hakika wannan shi ke sa kuka. Yau ba na shakka ni gamo da so na hakika. Kwai na zambi ka zuciya ta san ba shakka. Kyakkyawiya yarinya kyakkyawiya. Salamu alaikum.
dole ya wata yare nake budurwa nake ma a ce mata Khadijah gidan ga take madalla dan Allah ki ce wa Allah ana neman ta kin ji nagode nagode kin ji Allah saka alheri na san da gida wallahi turan da ina gari ki gaskiya wallahi kin burge ni sai ce bari zo ga ke da ke mai magana wallahi gaskiya kin ba shawa ina son ki wallahi God have abin da ya kawo ki kai ana da bai ta jiya ebe ti ebe ta haka baba yayi yasa duk magana da fahimta da baki ji ba ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ate betete ate betete inna lillahi la ilaha illallah inna masal isa min indillahi la hawzaki min wallahi ba zan yi ba Yo, wai. Menene? Ita boko. Me ba ka ba? Ya ka zo bari da wata da kana. Wallahi. Da sama da mun ce tare. Ina. Wallahi. Me? Ashe fara akuya ne. Wa, yariyar nan. Wallahi. Ita boko. Wallahi. fara me? Wallahi fara akuya ne tas. Wai. Wala fara akuya ne. Ya kyau. Ka biyo ka? Ba dai kana min dariya ba. Ka biyo ka? Na rasa gane me take faɗi wani ma irin yare ne ma kawai shi Allah. Bebe. Ni ba san ma wani irin ma yare ma take ba ni ba sani ba ma wallahi. Ko kan jaganci take yi ko aunanci ne ko an karanci ne Allah kawai ne masani. Ka za fita. Wallahi. Ka za? Wallahi na ga bala'i yau. Aka kore ni ko? Wallahi na ga bala'i. Kana ba. Ya Allah. Allahumma ajini fi musibati. Kai. Ajana ne. Na sani ma. Da ba gara aljana ba? Inda ma aljana ne ma ai da sauki. Na san yaran su. Ko ba komai dai na samu gol. Kai. Wai. Wallahi Me kike? da Allah tashi mu tafi da Allah tashi mu tafi kada zo mu tafi